Jamila yar Taraba kauna dai ta biya, kaso duka wanda za ya soka kan gaskiya. Zanje ni Taraba sai na tashi da sassafiya, domin shagalin bikin abokina kunjiya. Kaya na saka nake tare ni na yi kwalliya, na sa komai cikin jakata na dauniya. Mutane na gidan muna ta da lafiya, waya na gano kiran abokina hitila. Jiran ka nake ta yi sai ka biya matsala, na ce mota na je na ɗauko ba wahala. Abokina ya ce da ni ma bi mushkila, ka san me ke gaban makar kayo shagala. Na ce masa karka damu gama nan na fito, ya ce same na a gida in ka garatu. Bagarin wata magana tunai ambato, cikin 'yan mintuna kalilan na sukurkutu. Na ce kofar gidansa duk sai maka targato, muna tafiya a hankali har mun zo gaya. Bakin na buga na ce kamata ya yi mun tsaya, yaro na za mu je mu ɗanyiwa duniya. Tsawon duka lokaci yana nan ba lafiya, sai dai a daga a shimfiɗe shi yayo kwanciya. Muka shiga har cikin gari na su ba tsangwama, muka gama jinyatin muka yi masu sallama. Kafin mu fito da jama'a mun taron gama, sururi nasu ma a ce duka mun ɗan jima. Ku yi mana uzuri Taraba muka yi harama, muna tafiya a hankali ba matuƙar gudu, domin duk zuciyar mu mun gudu. Da zaune bai da gangara sai dai in tudu, shuwarin mun iso cikin ikon wahidu, domin albarkacin ma'aikin mu Muhammadu. Ba wanda tsaye su damu garin jama'a ne, kan hanyar Gombe muka ɗauka kan azare. Muna ta yi kamar da wasa har mun kure, kan hanyar Gombe express wasu duk sun tare. Direbobin su ne aka yi musu kuskure, mun yi tafka muna ganin zami warwara. Duk an haɗa gosulo guri ɗaya mun tattara, da na yi duban agogo 2 da minti 9. Tunanin lokaci na sallah na ankara, sai muka fito muka yi jam'in mu a gargara. Direbobi cikin har wasu sun hau faɗa, da na ga hayaniya cikina sai ya kaɗa, domin hanya muke bukata babar baɗa. Dabara ce ta zo na hau titi ka faɗa, da ko na wuce hakan ya zama wasu shimfiɗa. Mun yi gaba mun wuce garin Gombe da warware, kan hanyar mu bi maka ɗauke ta da hanzari. Sojoji ne gaban mutum na ga sun yi kuri, muna tafiya muna ta hanyar su guri-guri. Waɗansu kwana gano su an samu su sasari, su suka tsayar da ni suka yi duban tsannaki. Saɗai ya matso gare ni tintir na ɗan baki, kana sai sun kuyo motar miya leko ciki. Tsoro ya rufe ni zuciya ta har ma jiki, a take na hau zufa ta zafi ya awar taki. Ya ce maza duk kubar fito zanayi cikin, tsoro ya rufe ni zuciya ta ki ta hau dakin. Sana ga mutum jina na faman likin, an ce nuna su ko da su cikin kayo lukin. Da ya yi duban mu duka ne ɗaya yayyo bikin, idan da rabo na ƙaddara sai kayo take. Da sauraro biyo ni domin ka ji rashin Abdul Ja'in ta yadda na fada ammishin. Wane mutumin da ya saka a gaban position, ne sanadin da ya saka ni cikin condition. Tilastan bayyana